sunana Asim Balarabe Yazid. Na buɗe wani wajen sai da suya wato suya Chris a nan jihar Kano. Abin ya fara ne da niyyar sayan iPhone da na so na yi a kwanakin baya, sai na canza ra'ayi na buɗe wannan shago. So alhamdulillah an samu karɓuwa ta musamman, za mu gode wa Allah. Sai kuma bayan yadda ma muke tunani ba, sai kuma kalubalen da muka samu ya hada da logistics, saboda mun fara mutane daga nesa suna oda sosai, so wannan yana daga cikin kalubalen da muka samu. Amma yanzu alhamdulillah. Na biyu kuma karancin ma'aikata, mun fara da ma'aikata 3 amma saboda odar da suka yi yawa haka sai da muka kara ma'aikata zuwa 6. Ni abin da ya sa nake tafowa daga Jarmana ina zuwa nan ina sayan nama, saboda ainihin wannan nama gishirinsa bai ciku ba, kuma ina da daɗi a baka. Ko da ba a yi abinci a gidana ba zan iya zuwa na kai abincin nan in tafi, saboda dan kabejin nan da ake sawa ina jin daɗinsa da ɗan albasan nan ina jin daɗinsa, yara suna jin daɗin wannan abinci.